ba hankali da addan nan fa jagwado na san halinka ne in ka sha wuyun ka hakurin yanda yake je ka buga mun a kafa kamar da ne gurbi sannan ma ina gani a bare da aka kama ita war bare da wai ni jagwado yaushe za mu ba gidan nan ni fa na gani da zaman gidan dan kandan nan tsakani da Allah a lokacin kan yi za ka tafi wani me yasa kai laifin a kawo ka za mu fata ni yanda ba na da koyi a duniya da ya wuce ba gidan nan na ido biyu gane ga wannan raibin sarkin gida ai ni zan taye ma shi wallahi sai ka maballe balle har yanzu na kasa tana wani irin hukunci zan ba na kace shi ban gode ba amma wai ba wata idea kai da kake da ita da zamu iya yajewa mu ga dalla wawa dan mai sakin zance saka ka kai dalla ba kowa ne wasu yin ma'anan ai tulu bai ba gurin nan da Allah na zance dole bai na wani kai kake zare ma ido da samran wade a magi in ka sato kakka ba shi tola bai dallawa kai ta saki na zan fara wannan maganar daga baya gani sarkin munafukan na yazo kai me kuke anan waye kai kada an ce kai sai kwata koma wuta ka gane suna na jagwado sunan sa eze sunan sa tola bai an sa ta me kuke yi anan ina ruwanka za mu ga ya ma kurku kuce gidan ka zo na zo gidan kowa da kowa waye kai da ranga ya ma ina ruwanka ma da abin da muke ku iya bakin ku wallahi sarkin kuke fada wannan wallahi uban ku za ku ci a gidan nan ka ji na fada ba idan ka sake zagin marana za ta farko a gidan nan na tsiyaye ma wannan gidan na rantsi sai na tsiyaye ma dayan ba wani sarki sai Allah to ba ku isa ba kamar yadda na ga ya muku ku yi wani abu a gidan nan ba tare da izini na ba kuma ya zama dole duk abin da zaka yi sai ka nemi izini baka isa ba baka isa ba baka isa kai wani abu a gidan nan ba ubana ne kamar ya kai gogwar mai yadda ne wallahi ƙarya kake kai tsararo kace zaka yi kamar ya baka isa kai shi kai kalkon da nayi ba kai banda bin doka a gidan nan da wani dan haramun din da ya isa ya ringa ga ya sarkin gida wannan kwazakwazan ba mu buta kansa ba kai ka san ni tan a gareji munafunci ne da san zuciya ya saka bu wannan dawan kaga baba rabi ba ma haka da kai ba ma haka da kai sarki eh sai me yake faruwa anan na taimake ka sharri zai mana sharri zai mana yawa yawa gane Allah bai wannan dawan algazari ne ka gane ku mun tonan gurin muna shacciare shi ne da tawaga ta macara mirin ba za mu yi majalisi za mu gayyato dan dogar ya takadda mun tura muku ko ba haka bane fa dake algazari ne to yake tababba ta abubuwan majalisi za ya ambaci masoyin Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma baya su shi isa ya shigo da wannan yanin rumfa ba kawai zami fa murin fa zami a zuwa majalisi amma ga yannan kawai saboda ga ka dube shi fa tsofai tsofai da shi duk an barbada mai gishirin mutuwa amma ba zai daina ƙarya ba Allah ka daina ƙarya mai mallan ka jigo Allah ya taimake ka ni da hukumar gidan nan amana ne ba kuma a isa ayi wani abu ban sanar da hukumar gidan nan ba wannan dalilin yasa na zama sarkin gida a gidan nan kuma waɗannan yaran biyu bas isa su kulli abin da zasu tsone min idan da zan kasa fadi ba jiya da daddare ina jin su suna mitin din yadda za a yi su ban gidan nan kaji gariya dau da safe muna fitowa yazo yana tsawo yana gwada tsawon shi da katangan nan a can kariya ne tun ku ya tafi yalla bai na je in gaida da mai unguwa ne kariya yake mun wallahi kariya yake mun wannan wurin da suke sharewa so suke shirya shi wajen da za a rika haduwa ana tattaunawa inda za a tauna tsugudidi da gulma ta yadda za a yi a ci mutuncin ku baba rabi a wannan gidan ake shirye wannan abun tabbas ni duk wani abu da nake a gidan nan ina yi ne dan in kare mutuncin ku dan gida ne na gyaran hali ku bincika wannan magana idan akwai ƙarya ku hukunta ni idan kuma ba ku yadda ba shike ku mu je sarki Allah ya taimake ka ina koma office ka same ni an gama ran kai din gane Allah bai nan ga yan mutumin nan fa kasafi yayi mana ba haka akai a gaban stole boy akai ba haka abin yake bai taka jina fada haka na fada ka ace mun karye doka har takadda maka tura muka rubuta ta inform operating ko ba haka bane ba saboda a ba mu dama dan dogare ita wo imana majalisi shine kawai abin da rami amma ga ya to ya kakkalamance ya fada san ransa munafiki ne tsohon nan ya addabi kowa a gidan nan ba wani abu za ku zo ku same ni a office zai zo da ya same ka ka je ka same shi ni daga baya na biyo ka fahimtiya akwai wata zata tun da fa ya ambaci office su kiran su masifa ce gaskiya ne a san me ya faru da ni da na ziyara yawancin gidan kwana biyu ne a sume
wallahi ka je kawai in ka dawo ni kaga zan just tool boy kai mi can share can je ka same shi.